sai da na gaya muku na ce dama asirinku yana gab da tonuwa yanzu ga ranar ta. Amma ya kamata ka kira shi ki gaya mai ya bar gari fa ya gudu fa. Haka ne, uku so uku ne. Wallahi gwara ka. Gudu kenan ko na ji tsoro ko me? Ne da na gudu gwara mikiya ta ja. Dama sai da na gaya maka ai, wannan tana so ta mai da kai baiwa ne. Uku so uku ne, uku so. Ka kyale ta ka haƙura da ita. Ayo!